Salamu alaikum kaɗan. Salamu kada. Kaɗan da gaya. Ya, me ya faru? Ya. Wannan kuwa kuma kenan. Mene matsala ba? Babban matsala. Wane ne ya mutu ba zai? Ina Usman Yarwa. Usman Yarwa. Wallahi ga tattara sirri da na rayuwar ka ta kafa tsare da ga ya bani nan shi ya sama ki a gidan rediyo. Kai ka ya fot. Ka san da ka gama faɗa mishi sirrin ka. Ka ga da rediyo. Ka yi kuka. Yanzu kana jini. Ka sa maka ruwan zafi ka dadda da ni. You get it? Tashi mutum.